mutum ba wai shi yake tantance lafiyarsa ko rashin ta ba. Wasu da kuke gani masu girma ba wai lallai ƙiba ce ta kitse suke da ita ba. Haka kuma wasu da kuke gani sirara marasa jiki, hakan baya nufin wai ai lallai suna da lafiya ko kuma lafiyayyu bane. Abin da nake nufi a nan shine muna da abubuwa da yawa a jikinmu waɗanda idan aka tara su ne suke bada nauyinmu da muke gani idan muka hau sikeli. Wannan kusan haɗa da tsoka, ƙashi, da shi kitsen kanshi, da 'ya'yan cikinmu, da duk sauran abubuwa da suke a jikinmu. Wasu za ku gansu suna da girma ko suna da nauyin jiki, amma kuma yawancin wannan nauyin nasu ba kitse bane. Tsoka ce da ƙashi da sauran abubuwan da suke jikin kowa. Misali kuwa shine waɗanda suke ɗaga nauyin nan. Za ku gansu yawanci suna da ƙwanji, suna da girman jiki. Amma mafi yawan girman jikin nan nasu tsoka ce ba kitse bane. Akwai kuma da yawa da za ku ga halittar su ce haka Allah ya yi su. Suna da girman jiki ko kuma abin da ake cewa garin jiki. Wannan yawanci kuma za ku ga gado ne. Wannan duk ba matsala bane. Inda ake samun matsala shine idan yawan adadin kitse ya yi wa mutum yawa wanda zai sa shi a cikin hatsarin kamuwa da cututtuka iri-iri, ciki har da su hawan jini, ciwon zuciya, shanyewar ɓangaren jiki, ciwon gwarti har da damuwa. Abu ɗaya da nake son ki sani shine babu damuwa idan kina son ki rame don ki yi gayu ko kuma don ki burge mai gida ko kuma kawai ke don karan kanki ki ji daɗi a ranki. Amma abin da ya fi muhimmanci shine ki yi ƙoƙarin ramewa don inganta lafiyarki. Yanayin cin abincinki bai kamata ya zama a'a sai dai ki yi dieting na sati 5, sati 6, sati 8 da kin rame kuma a'a shikenan sai ki koma cin abinci duk yanda kike so. Ya kamata yanayin cin abincinki ya zama kina yi ne da zimmar canja akalin rayuwarki yanda zaki ba wa lafiyarki muhimmanci. Jajircewa ita ake buƙata. Hakan ba yana nufin wai zaki daina cin duka wasu abubuwa da kike so ba, a'a zaki iya cin abubuwan da kike so, amma bambancin shine baki zama baiwar abinci ba yanda zaki rasa yanda zaki yi idan baki ci abu kaza yau ba. Abin da ake so shine ke ce zaki ja ragamar rayuwarki akan harkar abinci, kuma a kullum burin ki ya zama shine ki kasance cikin ƙoshin lafiya, wanda hakan shine zai sa ki iya ɗorewa na muddin rai.